Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu zan muka samu wasu rahotanni waɗanda suke yawo tsakanin wannan babban malami da kuma wannan babban sheshiyar Jaruma da kuke gani kamar haka, wacce aka fi sani da Amal Umar, inda ita shi kansa wannan babban malami aka fi sanin sa da Shek Isa Ali Fantami. Inda wasu da ya san shi a matsayin babban malami, wasu kuma da yawa san shi a matsayin minista, wasu kuma da ya san shi a matsayin babban dan siyasa. Mutane da ya suna ta cece ku ce akan maganganun da suke faruwa, musamman ma wanda kowa ya riga ya tabbatar da cewa abu ne wanda abin kunya ne, kuma abu ne abin takaice, kuma abu ne abin Allah wadai, wanda bai kamata dukkanin wani dan Bahaushe ko kuma dan Musulmi ya fahimci wannan abu ko kuma ya ji wannan abu ba. Inda wasu ma idan aka gaya musu wannan abu da ya faru, sukan yi Allah wadai da faruwa wannan abu, kuma sukan yi cha, kuma sukan yi Allah wadai da faruwa wannan abu. Inda wasu ko kadan ba sa jin dadin faruwa wannan abu, kuma suke mutukar nuna takaicin su da rashin jin dadin su akan faruwa wannan abu. Mutane da ya sun ji kunya, kuma wasu da yawa suna jin kunya har yanzu, musamman ma magoya bayan wannan babban sheshi malami, inda wasu da yawa suke ta alfahari a kansa, wasu da yawa suke ta cece kuce a kansa, wasu kuma da yawa suke ta fariya a kansa, inda suke cewa wannan malami ya zame musu dukkan wani abu wanda ya kamata su zama wato a fadin duniya, musamman ma malaman da suke mutukar alfahari da shi. Kar ku manta da cewa wannan babban malami ne wanda ya fuskanci kalubale ta bangaren ka daban-daban, inda ya fuskanci matsatsalu daban-daban, inda ya fuskanci kuma nasarori daban-daban. Idan aka baka tarihin wannan malami, anan zaka san da cewa ya sha mutukar wahala a fadin rayuwarsa, kuma ya sha mutukar azaba a fadin rayuwarsa. Domin kadan daga cikin tarihin rayuwarsa, ya taba zuwa neman aure an hana shi, inda lokacin ba shi da arziki, shi kansa sirikin nashi ko kuma wanda ya je neman auren iyar tashi, ya nuna cewa ba zai bashi ita ba, domin me, ba shi da arziki kuma talaka ne shi, da haka ba zai iya kula da iyarsa ba. Kar ku manta da cewa a daidai wannan lokacin da bayan yana cikin gwagwarmayar tashi, bayan ya samu wani aiki a lokacin, ya samu koyarwa a jami'ar da take Saudiya, a wannan lokacin shi kansa wannan sirikin nashi da ya nema auren iyarsa ya hana shi. A wannan lokacin mutumin ya tako kau da kafa domin ya zo ya samu Isa Ali Fantami ya bashi labarin cewa ya amince wato zai bashi auren iyarsa. A wannan lokacin Isa Ali Fantami ya yi mutukar mamaki, inda ya nuna rashin jin dadin sa akan faruwa hakan, inda Isa Ali Fantami ya nuna cewa idan har ya auri iyarsa, to komai zai iya faruwa. A lokacin da Allah ya kawo mishi jarabta arziki ya talauce, a wannan lokacin zai iya cewa ya rabu da iyarsa, domin lokacin da bashi da kowa, bashi da komai, a wannan lokacin ai gudun sa'i, kuma ya nuna cewa babu shi babu iyarsa, da haka babu ta yanda za a yi yanzu ya samu arziki ya kuma ce zai aure ta, domin ya san idan ya aure ta zai tafi ne yana tararradi kan cewa a duk lokacin da ya samu karaya arziki, ya tabbatar da cewa za su iya rabuwa, kuma za a iya raba shi da ita, domin mahaifinta ba zai amince da zaman sa da ita ba. Wannan shine kadan daga cikin tarihin gwagwarmayar da wannan babban sheshin malami ya fuskanta a matsalar sa, ko mu ce a tarihin rayuwarsa. Sai yanzu wannan matsala da yake nema ya fuskanta tsakanin su da wannan babban jaruma mai suna Amal Umar, ko mu ce Amal Ahmad, amma wasu da ya sun fi sanin ta da Amal Umar. Ku sani cewa wannan jaruma ba ita ce Amal Umar ba, kowa ya riga ya santa da Amal Ahmad, amma wasu kuma suna kiranta da Amal Umar. Babban jaruma ce, ko mu ce sabuwar jaruma ce, wacce ta fara fitowa a cikin film din Izzal So. Sai dai kafin ina mutanen da suke yawan daukar nan, ba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu bude musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaka waɗanda suke so wakokin sosai, suna su ma su zama celebrities a fadin duniya. Ina waɗanda suke harkar comedy, ina waɗanda suke harkar bidiyoyi na kasuwanci, wanda suke so su dinga dora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel, domin su ma su sanu su zama celebrities, ko a dinga neman su a fadin duniya. Ku sani cewa dukkanin ku, tun daga kan mawaka har zuwa yan film ko masu comedy ko kuma masu bidiyoyin kasuwanci, ku sani cewa su kansu wayanda suka sani din a bangaren duniya, sai da aka bude musu sabon YouTube channel suka diga, sai da aka bude musu sabon YouTube channel suka fara dore shirye-shiryen su, sannan aka san su a fadin duniya. YouTube channel shi kadai ne kafafan da yake isar da sako a cikin kankanin lokaci a fadin duniya, ba wai iya inda kake ba. Da haka ga wanda yake bukata zai iya daukan number mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu bude mi sabon YouTube channel. Sannan bugu da kari, ina yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojin su a fadin duniya. Ina wayanda suke kasuwanci a gida, ina wayanda suke a shaguna, ina wayanda suke harkar ya wuce, ina kuma wayanda suke harka da kamfanunuwa. Sani cewa ku kanku wannan dama bata kyale ku ba, za ku iya daukan number mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojin ku a fadin duniya. A gurguje, bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato bangaren wannan babban malami da kuma wannan babban jaruma, akan abubuwan da ake ta cece ku ce akan su. Idan ba ku manta ba, mutane da suna tattarar da kuma suna ta cewa wannan malami zai iya aure wannan jaruma mai suna Amal Ahmad, inda wasu da suna ta cece ku ce akan cewa abin kunya ne, kuma abin takaici ne akan hakan. Wasu da sun tabbatar
abun kunya ne wasu kuma ba su tabbatar da cewa abun kunya bane za dai mu ci gaba da bincike akan hakan domin mu tabbatar muku da ainihin gaskiyar abin da yake faruwa shin da gaske wannan malamin auren wannan jaruma zai yi ko kuwa ba aurata zai ba ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mu mai dubin albarka ku yi subscribe kana kutan na qararawa domin jin komai